Lokacin ki ne kar ki sake ayi biki. Lokacin ki ne kar ki sake ayi biki. Mai abun fada baya fada haka aka ce. Lokacin ka ne kar ka sake ayi kai. Mai abun fada baya fada haka aka ce. Ki tsaya ki ji san ki yayi tabo kar ki guje ki mini agaji. Ba abin da zai sa san ki a raina ya ruguje. Sai ki tallafa min kar da silar kina haukace. Kamar ansa na arijiya mai gaba da buya ka kawo gogiya. Kaya agaji kar da gidan so ya karkace. Ke zinariya mai kyan kwalliya, kai ne zuciyata karka bani rata. bani sake rana kin zamo jinina. Ni na jaddada zana kula ka bace kuce. Sai ya samari na tsinci kaina yau a cikin wani lamari mai wuyar fita. Na duka kamar almajiri taimako nake so